kala-kala ne, ya rabon ka za ka sama, don haka sai mu rage kyashi. Na gane halin mutane kala-kala ne, ya rabon ka za ka sama, don haka sai mu rage kyashi. Tun farko a zuciyata na kaddara za na furtarance, fuska sai da todali shi kwaso na ce ba a ba da rance. Duk mai raina ɗan kaɗan in ya samu buza ya iya kwace, kai haƙuri da ɗan kaɗan ita rayuwar duka kaddara ce. Kala-kala ne, tsanantawa wajen biɗa haka yin kayo za mu ce filace, shi kuma tara arziki sai abin da ilahu ya amince. Mai kuɗi da talaka biye su zambu saman itace, shi ya kage ilimi a cikin waka fa kirkira ce. Na gane halin mutane kala-kala ne, ya rabon ka za ka sama, don haka sai mu rage kyashi. Shi so bai da lamuni tun da haka ne zan guje shirin shi, mai sami da tanadi shi yake kokarin zubin adashi. Ya rabon ka za ka ci tun da haka ne sai ka rage kyashi, kuma rabon ka naka ne ko ina kai ki za ka mallakar shi. Kala-kala ne, wani ya gina kamfani wani ya yi gammo ya ɗauki kwane, kuma duk sun fito biɗa ita hanyar nema kala-kala ne. Bambanci akwai shi zan so ku duba fatar kalar mutane, bai mun samu guda sai ku duba yatsu iri-iri ne. Na gane halin mutane kala-kala ne, ya rabon ka za ka sama, don haka sai mu rage kyashi. Zamaninmu ya ɓaci wasu na kai ga kansa hallaka ne, abinda kai za a ma sai ka dinga duban haƙin mutane, sai ka gyara halinka kuma ka daina cutar 'ya'yan mutane, sai ka tara arziki tun da kaga aure yana fajar ne. Kala-kala ne, iyaye ku gyara halin kudin da kwadai fa hallaka ne, kiwo aka ba ku a gurin ku kun ga 'ya'yan ku ajiya ne, wanda ya san ya kamata za ku bai wa 'ya'yan ku su yi zaune, ku yi musu wadda barkwarai har su gane auren su fa'ida ne. Na gane halin mutane kala-kala ne, ya rabon ka za ka sama, don haka sai mu rage kyashi. Na gane halin mutane kala-kala ne, ya rabon ka za ka sama, don haka sai mu rage kyashi. Na gane halin mutane kala-kala ne, ya rabon ka za ka sama, don haka sai mu rage kyashi.